yau ina kike neman ki nake roki ba zai yi jura kewa ba. Yau ya ni ina nan tare da ke murari da raina. Yau ina kike neman ki nake roki ba zai yi jura kewa ba. Gaban jini yau so ne na ja amma sadaki ruwa jini in baka da soyayya za ka fiye ga damuwa in na yi rashin kirai zai yi sirki da ba uwa kin ga dole a rayuwar sai ya turki da damuwa ciwon so ba a ɗan kamar ke yarda na jiya shi so har ya batar da fataki to ki tausaya a gare ki na zama kuna ma dan aiki ban damuwa burina ya cika tun da dai gani nake. Yau gane ni na zo fadar ke bani masauki da gun zama gefe zauna na yau kallonki da kyandiri surarki yana sawa na ji shauki na sallama a cikin mata ta basu ba kamar ki da tafiya kina yi duka sai kallonki ku gafara sarauta ta wazin yi wa maki a dan sama tauraruwa ke ake wa doki da kin fito ni ma dole zana fito da dogo take na. Zai zo a ido in kin mene ban kwana ba rayuwa in kin yi gaba ina yau zan kwana ayo kira sunan ki na amsa shi da sunana na shahara an kunki ake yi mai da take na ba na jira me kuke ki zan kai wa hannuna ko zan mace ni dai fa akan kike ce zarina kyauta nake in an yi yawan kiyo fa a gefe na mutuwa ce yau za ta raba ni da ke gara daga raina. Tausaya a gaban ki na ajiye gwiwoyi na da zuciya na kasanki har da duk numfashi na ban dauriya in na isa kaki yau a idanuna da tunjiya kin zo mini ne ciki na mafarki na kin bangiya ta kauna ta tsayar da tunani na kallo daya ne miki ya sani a tsaya na kwana sarauniya ni zana kira kikin zama zabina yau ya kunki zana tsaya ko da ana yin dukana. Da farin ido mai haske yau wata mai shirana da murmushi mai taushin da ke tabaroyi jinjina cika da ƙauna ta biyo ta jini ke ce ɗaya da jikina ke bida ke ji sirrina ko na aje ke zan ɗauka na sa a gidana.